Barka da kasancewa da ni a bidiyon mu na wannan mako. Abinda zamu kera a bidiyon mu na wannan mako shine injimin jan ruwa. Ina nufin na kera mana injimin jan ruwa a wannan makon, wanda zamu koma arewa fasaha domin ku ga yadda muka kera injimin jan ruwan namu daya bayan daya. Barka da shigowa a arewa fasaha. Yanzu ga mu arewa fasaha, abinda zamu fara kera injimin jan ruwan namu da shi shine wannan bulb din da kuke gani a hannuna. So da farko zamu auna fadin shi kamar haka, wanda ya bamu 3.5 cm a ma'aunin da muka auna. 3.5 cm da ya bamu a can shine zamu yi amfani da shi a nan gurin, wanda zamu yi amfani da shi mu yanka cycle domin kulle cover roban da za mu yi injimin jan ruwan namu. Idan muka yanka 3.5 cm, sannan za mu sake yanka 2.8 cm a gefe. Za mu yanka su ne kamar haka yadda kuke gani a nan gurin, inda na gaya muku 3.5 cm da 2.8 cm. Sai mu samu baki mu sa masu kamar haka a kowanne daga cikinsu, wanda za mu yi gluing nashi, wato za mu sa mai super glue mu manna shi da jikin roban. So zan dan sa mai kasa kaɗan kamar haka saboda abin ya ƙara ƙarfi, domin gurin juya haka da ya balle ko kuma ya fita daga cikin roban. Sannan za mu samu roban sun water, amma it depend idan yanayin girman motan da za ka yi amfani da shi, saboda yanayin girman mota da karfin shi. Da haka mu motan namu karami ne, sai sa za mu yi amfani da wannan roban sun water din. Sannan a nan gurin kuma za mu yanka shi ne ainihin 1 cm guda 4, kamar dai haka yanda kuke gani ina yanka shi a nan gurin. So za mu rika yanka shi daya bayan daya. Yana da kyau ka dinga auna su, ba ka yanka su yana ba, saboda su zo seti da juna. Sannan za mu yi gluing nashi a kan roba na biyu da muka ajiye a ƙasa, wanda na gaya muku za mu zo mu sa shi a jikin motar namu. Sai mu yi gluing nashi kamar haka. Yawwa, so idan ka sa na farko za ka juya shi ne a inda za ka sa bakin wanda yake fuskantar na farkon, saboda ka samu abin a seti. Yawwa, kamar dai haka yanda kuke gani ina jera mana su dinga. So za mu sa su kamar haka. Yawwa, na gama shi kenan. So yanzu nan zan dan kara mai super glue, sannan kuma mu sa mai kasa, saboda abin kun san zai rika juya kuma ruwa ne zai rika kama yana irin fitarwa waje. In ba mun sa shi da karfi bane zai iya karyewa, ko kuma ɗaya daga cikin su zai iya karyewa. So amma kamar haka yanda muka sa shi din nan, muka sa mai kasa ya kama da kyau. So za mu sa shi kamar haka. So za mu dauko roban bulb din mu da muka fitar daga farko, za mu auna shi kamar haka. Ayya, yayi tsawo, sai mu dan rage shi. So za mu rage mai tsawo kamar haka yanda kuke gani dai ina yanka shi. Sai ku karya shi kamar haka. Yau ba karya shi ne ba, na yanka shi ne saboda abin ya saurin gani ne mai haka. Yau yanzu yayi. So za mu huda saman shi kamar haka, inda zai fitar da ruwa, nan kuma inda zai shigar kenan. So sai ka girgiza shi ya hude kamar haka. Shi ma dai na yanka shi ne wasa nake. So yanzu abinda za mu yi, za mu kulle shi kamar haka. Sai mu yi gluing nashi da hot melting gum. Haka za mu zage shi da kyau, sannan kuma mu tabbatar da wanda za mu yi gluing roban kamar haka yadda kuke gani ina yi a nan. Sannan za mu tabbatar da cewa ko ina ya kulle da kyau, saboda a lokacin da yake zuko ruwa yana fitarwa kada ya dinga linkin yana zuba, kamar dai haka yadda kuke gani. Sai mu samu pencil, sai mu samu biro, wanda za mu yanka shi kamar haka. Biron za mu yi amfani da shi ne wurin shigar da ruwa da fitarwa, domin mu samu mu sa bakin pipe daga jikin injimin jan ruwan namu. So shi ma za mu sa shi kamar haka. Shi ma a lokacin da muke gluing nasu, za mu tabbatar da cewa ko ina bai linkin, saboda kada ruwa ya rika fita da kamar yadda na gaya muku. Yawwa, za mu yi gluing nashi kamar haka. So ina sa shi sosai ne saboda in tabbatar da ko ina bai kasance yana linkin ba. So za mu ɗauko ɗayan shi ma mu sa shi kamar haka. Yawwa, sai mu yi gluing nashi shi ma ya kulle da kyau, sannan kuma ya kama da kyau.
yawwa muna gluing nashi kenan. Aha, so kuma ya daidai kenan. So abinda zamu yi yanzu nan, zamu samu abinda zamu sa shi a sama domin ya zauna da kyau a saman shi. So wannan roban shi nake so mu yi amfani da shi ya kasance mazaunin injimin jan ruwan namu. Wannan kuma shine switch da zamu yi amfani da shi wurin kunna injimin jan ruwan namu da kashewa. So zamu cire mai shi ma mazauni kamar haka, sai mu girgiza fashe. Wasa nake yi, so ba girgiza ne ya fashe ba, shi ma din na yanka shi ne. Yana da kyau lokacin da ka zo yin gluing na ainihin motan da cikin mazaunin na motan, yana da kyau kai shi da kyau, so kai gluing nashi sosai saboda wurin juyawa kada ya karye ko kuma ya fita daga seti. So mun gama gluing nashi kenan, sannan zamu ɗauko switch din namu, sannan mu connecting nashi da ainihin batir da kuma motan namu wanda zai dinga zuƙo mana ruwan da shi. So zamu fara gluing na batiri da switch kamar haka. So bakar wayan mu yi connecting nashi, sannan zamu connecting nashi da kafan motan guda ɗaya, sannan sai mu sa jar waya direct daga batir zuwa kafan motan mu da guda ɗaya da ya rage. So yanzu zamu yi gluing nashi. So zamu manna shi kamar haka da yanda kuga yana sa gluing, yawwa sai mu manna shi. Shi kuma switch din zamu dan ja shi ta gefe. Idan ya manne yanzu shi kuma glue din zamu sa shi, switch din zamu sa shi a cikin ainihin ramin da muka huda domin ya samu mazauni. So zamu glue na shi ma kama sosai kamar haka. So anan mun gama ainihin injimin jan ruwan namu kenan. Bari kunna mana shi mu gani. Wow, aiki yake, kun ji da wani sound da yake fitarwa kamar ainihin injin. Mun kammala kera injimin jan ruwan nan. So yanzu abin da zamu je bakin rafi domin mu jaraba injimin jan ruwan nan. Idan kana so ka kera wanda ya fi wannan girma ne, kana so ka ga amfani da shi, to za ka iya amfani da motar da ya fi wannan girma, kamar irin motar wiper na mota. Yanzu bari mu je bakin rafi domin mu jaraba injimin jan ruwan nan. So anan ne nake so zamu jaraba injimin jan ruwan namu wanda muka gama. Yawwa, anan mun kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan mako. Idan kana so ka rika haɗewa da mu a kowane mako, to ka manta ka dinga subscribe kamar yadda na gaya ma, sannan kuma ka ba mu like domin duk bayan kowane mako mu rika haɗewa a tare da kai. Ni ne naku Arewa Fasaha. Nagode.